azumi ya zo. Inda baka sallah to ka fara yi dan ladan ma times 2 za a baka. Azumi ya zo. Masu iskanci dan Allah sadda dan zunubin ma times 2 za a baka. Azumi ya zo. Saki kowa ka kama Allah roƙe shi komai kake bukata zai baka. Azumi ya zo. Ya Allah ka samu sai G-Wagon ko BMW ko Range Rover. Azumi ya zo. Ya Allah kawo kuɗi mu gina mansion mu sa iyayenmu a ciki su huta. Azumi ya zo. Ya Allah ka ba mu kuɗi mu je Dubai da Paris sannan mu biya USA. Azumi ya zo. Ya Allah duk wanda yake jin wakan nan ka sa ya canza mugun halin shi. Azumi ya zo. Ko da ma maƙiyin mu ne no problem har a zuciyarmu mun yafe shi. Azumi ya zo. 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 Allah ya wallahi ba za mu tayi ki ba. Wallahi ba za mu tayi ki ba. Wallahi ba za mu tayi ki ba. Kai yanzu jiya nan kake ce mana wai azumin wata Ramadan ya kama mu daina ci mu daina sha mu daina kusantar iyalinmu komai da ka sani zai karya mana azumi kun ce mu daina amma shine ka wani surnano ka dauko abokin ku shigo cikin wannan kangon kuka so wani biredi da lemu ga an iska an ce ka amfani da abin da malam ya faɗa ko abin da yake aikata ayo dole sai kun aikata abin da kuka faɗa ko kuma miki dukan ku ba shi wani amfani ba mu dukan su ma wallahi wajen azumi da wani Allah ku ji tsoron Allah ku babu za mu ji tsoron Allah ba ma ku za ku ji tsoron Allah ba ku zo rana gaɗe gaɗe kuna cin abinci wannan kurmatun wallahi barin irin wayannan a doron kasa ba shi da amfani kai wannan kai ku cika wani wallahi ba mu zaki ba wallahi ba mu zaki wallahi sallamu ta buredi ba ta karya azumi ba ta
Allah